To, daga Zariya ne muka zo garin nan. haka dai ka faɗa a waka. Yawwa ni nan ne na yi bayani. Zariya titi za ni yawo saboda in je gurin uwar ɗakin mata ma fa nake bayani. Yawwa haka ne magana. Ai na yi mantuwa ni dangi yan uwanmu. Rabi ta Zariya ai da kake gani. Ta haifi tagwaye. Ko ba gaskiya ba. Kwarai kuma ka faɗi gaskiya. Da Aminu Kurdan ma in za ka duba. Da Ado Gwanja a gefe. Muryarsu iri guda. To yaya za a gari? A gani haka Allah ke. Shi yasa nake magana kauli da layi. Kuma ka yi farar dabara. Ta Zariya masu diya gida. Wannan kaulin ne ya burge. ‘Ya'yanta tabaye ne da kake gani amma muryarsu iri guda ce. Kuma wannan Ga Aminu Kurdan gefe in ka duba ga Ado Gwanja nan a gefe. da Ado Gwanja masu. To wai ku jama'a waye fa naku? Kowanne nasu. To ai na san kowa nasa ne har da Rabu uwar ɗakin na buta. Haddara mu wani ɗakin. Ka ji wata Zariya mai kalmar shahada wadda ke kwana istin gifari. Ai bi Zariya ji. Kai Allah ka ji kan sarki shehu ubanmu. Amin amin dan ne mai. Sai na sa ‘ya a tabiya ma a aiki. Allah kai ma nan na buda. Uwar ta baye